kadai ce nake wa baitoci. Kin sani tun a lokacin farko zuciyata take da kwansan ki, gashi nauyi kawai na baki ne ya hana min na zo na same ki. Ni abin ne ya bani mamaki har ana ce da ni fa bawanki, ni ko kan haka sai na yo murna wata rana tilas a ce sarki. Ke kadai ce sarauniyar mata wadda ke sa maza su fafata, sai a ganta kama da dawisu gimbiya ta uwar gidan mata. Wanga hasken farin wata ne fa koko hasken ki ne fa yan mata, sai ku gane akan fa kaunar ta ni bala aina ba mazarata. Akan yawan ambaton fa sunan ki har ana ce da ni fa na zauje, wanda duke cikin fa soyayya dole ne ai ya dinga adalci. In yana so farin cikin nasa zuciya sai yayi sassauci. Ni da nati abin fa kaunar ka ko da yaushe yana tunanin ka. Wanda bai gane wanga zance ba bai fahimci miye a kauna ba, je ka kurbo ruwa na soyayya za ka gane miye fa manufa ta. Duba lambu irin na soyayya ko da yaushe yana cikin haske. Kadarar so ita ta rabe ni har ta sanya nake ta waƙoƙi. Ta kasance tana da alkunya, Aisha ta tana da sanwargi. In na hango ta ko akan hanya zuciyata tana fita kangini. Burina guda na aure ta ko da yaushe ine nake hangi. To fa amma akwai ƙawayenta wanda su ne suke ta fata ta. Ba su son ita wai ta aure ni kuma ni ko ban san dalili ba, sai ta ce min ka share zancen su yan uba ne kullum su ne baya hasada. Kaga an kace taki wanda ke yi ka daina in gaji, duk lamura na bar ma Allahu yanda yayyo.